Shiga lamarina babu kamar Mahmuda raina, yana gudan kadarin ka kara shiga lamarina. tallafa raina ilawa dan manzona, kai da kake mun ka gyara shirin bakina, kar da ka bar makiya su gano bayana, dan su murin su na bar begen manzona, sani zuwa cikin ruhi da jikina, kar da na bar yaban Mahmuda raina, babu ya kai habibu wani a gurina, tallafi rai manzona don matsayin ummina, rabbi salatin ka kayo a gare shi, siratal mustaqim mai sarkin rushi, salin gidansa cikin yardar shi, ashabu wasa su suka gyara zatona, kowa ya jini da san bara mu raina, haka nan maulana sharif kabir zan nuna, dan shi ya rike na can ansaru na zauna, a ya caza jini da jikina da san begen manzona, dan saurara Khalid na gaida na batulu, kaji masu guri da gurin su diya ga Jamilu, siffar da ta zo a cikin siffar rasulu, sai na ganin ruhin manzona, yana na she da ke aka raya jikina, wuya ko bai yana rike idan na tunana, ko in na tuno ke ce ruhin manzona, babu kamar ki mukaram sanki yana a jikina. Assalamu alaika da ina roko a gare ka, indai na bida gare ka kana yi min ba shakka, babu gare ka domin komai na hannunka, kafin na bida kake yi min sanadi na zuwana, kai ne sanadin komai babu ya kai wallahi, rabbi ne ya kira ka da sunanka arufan billahi, mai minka ilaika komai na daga kai billahi, ko jibril mu duba mai jabu cikinsa ya zauna, yaya kake ne na ko aina ma kai ne, komai daga kai zuwa ga kai fatan mun gane, ko da sanuwa rabbul arshi silar manzo ne, shine ya fito ya sai ta zuga ta don suka zauna, kai ne da zuwan ka duniya dukanta ta dauka, mabiya suka tarwa sai suka kyale zancen shirka, duniya ta yi seti cikin isar kai na tamkar ka, salisu bani da zabi banda yaban ka na dina, ya annabi san babu kamar ka kaf halitta, na dan yi tunani kwarai cikinsa na kara fahimta, matsayi da martaba kai ne a cikinta, kadarin farko ƙarshen ma kai da ya ka nuna, yaya lamarin yake ne a cikin zancen gada amsa, ya kure mukami da ta ya zan bar beginsa, ni silarsa na gane kai na rabu ka bar ni a nasa, ya rabu ka bar ni a nasa, sansa yana ta barina, wallahi gwani na ina kaunar kakika, da na bar begen kaɗa gwara sa mini duka,
in ma da akwai dama to a saka mini sarka kan begen ka na bina kar da bar ni da raina ya rabbi na roƙon ka ƙara bani basira domin a gare ni fa babu sani da dabara komai ne kai yaban masoyi rabbi ya tsara batun nazari fa ka daina bani da shi a sani na tuba na kai gare kai lawo dare ko rana tarin zunubai suna yawo a jikina share su bani rabbana domin manzona kafin na mace ya zabtace daga jikina kar ka bar ni na nuna isa ko jin kaina ko kushe da sada su shigo lamarina kar ka bar hayinci ya samu guri a jikina amin haka dan manzona dan sa karfafa raina yana gudan kadarin ka kare shiga lamari